da zancen soyayya na kama da kauna. Ina ka bar wasu bashi. Ana bashi. Ana bashi. An suka hukai. Ai sai dan ba. Ko gudu dai ne Allah na tubo. Ina sani. Ina sani. Madalla. Baba muna da good time ne ita ne kawai dai da Allah mun ci da dan shiga ka dan yi mana call din ka dai koya ne. Allah bai yaro ai ba sai ka dan daka ta tukunna ka tabbatar ka fada mu kai waye na kafin ka zo nan kofar gidan ko baka san ko gidan waye Baba kin da ga ma dai muna da good time ai ya kamata ka dan fito ba wai magana ana sai ana jin magana. To yaro kuma rashin kunya zaka yi mun? Haka bane baba dan shi kawai dai zai shiga yaro rashin kunya zaka yi baka san waye bane ni baka san waye ni bane baba dai ba wannan magana ce ta gamu ba kawai dai da abin da